Ya da shugaba annabi sarki mai hakuri, kai ne abun yabo ba zan biye wa waninka ba. Ya da shugaba annabi sarki mai hakuri, annabi kai ne abun yabo har abada ba na barka ba. Sanya sunan Allah mai juya zamani, kai ke jarabtan bayi sannan karshe kai magani. Gani na zo gare ka Allah, kai mini baiwa da izini, zan wake shugaba annabi barzo mujiddaba. Ya da shugaba annabi sarki mai hakuri, salatin nan da ka yi wa mujiddaba, sannan a sa sahabbai da auliya uban bar su ba. Allah a sa da shehu Tijjani Gausi na shugaba, a sa har da shehana in yasi shi ma ban bar shi ba. Assalamun alaika ya manzo na abba ga Zainaba, assalamun alaika ya mai kyauta sunanka mujiddaba, assalamun alaika ya mai haske kai ne muke yaba, assalamun alaika ya annabu kai ne na can gaba. Ya da shugaba annabu sarki mai hakuri, Al-Mustafa kai ne abun yabo har abada ba na barka ba. Ya abun yabo na annabu kai ne ko daya, bayan ka ba wani annabu ko za a zagaya. Kai ne abun yabo Allahu ma ya yi himdaya, dole ne mu mamuyi muna yabon ka mujiddaba. Shafi'una sayyiduna sayyidul wara, ya Al-Mustafa mai sanka ne ke yi makira, ya wanda aka saukar wa wahayi a kogon Hira. Karbe mu shugaba ba dan hali ko domin mu ba. Ya da shugaba annabi sarki mai hakuri, ta ka sarkake, na zo ka kara hubun kauna komai yawan sake. Kai ne ka amsa suna imamu mai ba mu nan take, so muke mu ganka ne yarje mana ya babban uba. Nake so na dakata, na ɗauki baituka na agunka zan so ta dakata. Ka yarje na ganka ko da cikin bacci ina kwanta. Abu Ahmad nake yi maka baiti mujiddaba. Ya da shugaba annabi sarki mai hakuri, shugaba annabu sarki mai haƙuri,
biye wa waninka ba.